na saka fari, idan ka ga dama sai ka halakar da ni ba labari. Ina roƙonka da ismu kalazimu barna kan tsari, da annabi dai na buke ka shirin zuciya rabbul akbar. Mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zunnuri, shiryayye kake tun gaba halasta nurul anwari. Ina tafi kan hanya ina salatu kaga abul umma, ban san ma wai me nake faɗa ba Allah zan koma. Salatai kai kai ya kai wa abdu wanda yake dama, sallu alaihi wa ali har sahabi Allah akbar. Mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zunnuri, shiryayye kake tun gaba halasta nurul anwari. Sahabu kuna birge ni ambatan kuna karan nutsuwa, kun jure duka har zage suka ba makawa. Wasu sun yi shahada suka bar su mata ya da uwa, kan biyar ku nake kullum ko zakar zambar ta zahir. Ilahu ka sani cikin dausayin yaban sayyidil arabi, ka bar ni cikin rahamar dariƙa ta tijanin janabi. Jiyala albagada da ambatan kana karan jazabi, shaubar hama kaula ha imam abbas kun cika alkawari. Mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zunnuri, shiryayye kake tun gaba halasta nurul anwari. Salamu ala faridi da kai nake ado sayyidil kauni, salamu ala wahid awwalin da ba a yi marsani, salamu ala nurin sahibin shafa jaddul hasani, mai bilar sarkin lada ne na duniya nurul absar. Mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zunnuri, shiryayye kake tun gaba halasta nurul anwari. Da ka bi ummi akiwa uktilin sanul ala, nazartu ilaka abul batula ismuka sifula, kairun fi kairun rahmatula namu ina shela. In wa ku yi min shaida ni habibu ne gun mai kausar. اسمك المهي آدم بين الروح والجد سلطان الحي، كل جميع الأنبياء وناقصنك هكا ياي، بابو قول دايلك كن زمك أنوار الأنوار. mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zunnuri, shiryayye kake tun gaba halasta nurul anwari. Yawwa na zan yi nutso cikin yabban imami a sanadi, sirrin Hawwa'u da Adamu da shi su faɗan adadi. Yayan Adam arba'in mu je gaba ba wadi, hasken manzo na aka nabi shi su ya sauka amar. Mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zunnuri, shiryayye kake tun gaba halasta nurul anwari. Wasiyar Adamu ma zuwa ga shi su bai wuce annabi ba, hakanan shi ma shi su gadon sa kunje bai rufe wannan ba. Annabi na tafiya a karnuka mabambanta duba, hadisin Aisha ma Jibril bai boye ba isar. Jibrilu yana ta faɗar bai ga wanda ya kai annabi ba, da za ka kira shi mutum kamar ka jahili ba ka san haka ba. Wai za ka nuna nisa ga anbiya ba sai musun haka ba, ka duba al'amarin kamar sababu nurul anwari. Mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zunnuri, shiryayye kake tun gaba halasta nurul anwari. An halicci mutanen duniya gaba daya dan annabi ne, dan musan ka aka yi mu zuciya tana ta faɗin haka ne. Gabbai na lale marhaban karamar fatihu ne, ashe ba dan kai ba rabu bayalitar komai har. Mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zunnuri, shiryayye kake tun gaba halasta nurul anwari.
rasulu ƙarshen al'amari. Mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zannuri, shiryayye kake tun gaba lasta nurul anwari. Idan kaga an motsa da ruhu zahirin haka Ahmadu ne, mimun ɗai a sama haƙarƙarin ka menene haka ne. Idan kaga an faɗi an mace misalai zan maka ne, an cire suna na sane ka zama akwai da babu ina nazari. Mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zannuri, shiryayye kake tun gaba lasta nurul anwari. Kalilu badaɗi ne zan faɗa ba zan boye haka ba, kai ku habibi ne gurin ilakan bai canza ba. Musa kalamun layi na kasa mu je baiti na gaba, tafiya mi irajin kanan ka bar shan miftahul asrar. Kasan ka sayyidina mukutar, idan ba Allah ba sama ka mai alal haidar. Ashe dama kai ne abin yaban ilahu muna shaidar, shugaba ba tsaron ka bandara ba Allah al'akbar. Mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zannuri, shiryayye kake tun gaba lasta nurul anwari. Wai sulkarni ya ce rasulu babu wanda ya ma san shi, sahabbai ne duba babu wanda ya biya allon shi. Tasa ta zo gare mu waye ce maka ya san shi, zuciya ta ki haƙuri banda bincike a cikin taskar. Mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zannuri, shiryayye kake tun gaba lasta nurul anwari. Mu duba batun kyawu mu yi batu akan fificin shi, ɗauko Yusuf sa cikin sikil binciki tushen shi. Kyawu ne buɗe namu ko yana rufe ya fi shi, hannu aka yanke kansa la ilaha illallah akbar. Shi namu yana kulle ainihin sama ba a buɗe ba, idan da an buɗe kansa mutuwa za a yi duba, amma duk da haka kansa ya wuce a gani a taɓa. Harshe ya yi kaɗan ya furta kyan gwanin mu ina ta faɗar. Mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zannuri, shiryayye kake tun gaba lasta nurul anwari. Ya rasuli ina kake ne ka sa ido ya ganka Abul Qasim, kullum buri na bai wuce na ganka na ce alam. Bika ya jaddul Hasan wal Husain satturni akram, bijayu umul shurafa ka fatan fitar mu cikin ashirar. Mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zannuri, shiryayye kake tun gaba lasta nurul anwari. Madubin duba ta bani kun zama yawmul hashari, kace nayi maka boran fita cikin ramin kabari. Hakan shine burin Garba mai gida kai min uzuri, kar ka duba zanubaina da amalin da nayi sirril asrar. Cikin yabanka mai marwa da safa, karɓa min domin isar su ummal imamun kulafa. Ka raba ni da bin san zuciya da nafsu annabi kallon dafa, kan na furta ka san ni Garba ne habibu ka almakutar. Mai girman kadari abin yabo Muhammadu Zannuri, shiryayye kake tun gaba lasta nurul anwari. Allah na risina cikin sujud ina da ɗan ladabi, ka buɗan sirrin nan da ke kulle dan manzan da nabi. Ban aran harshen kudura na yabo da lisanul arabi, tausaya wa mutan yobe har gaggaba masu yawan zikiri.